na'am akan kaza shehu hadi bari mu bayani da shehu abubuwan da suke faruwa a arewacin kasar nan na abubuwan da ke faruwa a arewacin kasar nan na rikice-rikice da tashe-tashen hankula to shine muka hada jama'a muka zauna muka ce irin wannan ya faru lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zauna a sandar sakifa sai muka ga cewa ya kamata a samu matasa mu tashi mu ga me ya za a warware wannan saboda haka muka hadu da Abdullahi Matin akwai Interfaith Partners for Peace NGO ina ne, akwai Peace Initiative Network NGO ne shi ma na duniya da kuma Munazzamatul Tijani Islam da sharu za mu zo amma sun yi tafiya sharu na sharu bala to sai muka ga cewa ya kamata mu zauna da masu rigingimu a ƙasar nan mu warware da gwamnati farawa kuma da 'yan shi'a domin sun ce rikicinsu da suke ba da gwamnati bane kuma ba sa rike makamai to gwamnati kuma tana yakan su tana bin su tana kakkashewa kuma ta rike shugaban su wanda mai yiwuwa da krista ne aka rike sauran kristocin Najeriya za su ce ba su yadda ba sai an sake shi to kuma waɗanda suke zuga gwamnati suna wa kansu yaudara kansu da cewa in sun gama da yan shi'a za su dawo kan yan dariƙa wannan shi sa muka ga cewa to shi yasa muke ganin cewa lokaci na'am jim yanki jami'ar su ba sa takwa ko wanda ya zai da shari ya fara kama igiyar lantarki ba roba kama igiyar da take don ba roba ya halaka kansa to wannan shehu shi yasa muka ga cewa za mu kawo muku ziyarar ban girma da neman sa albarka za mu zauna da bangaren gwamnati za kuma mu zauna da bangaren yan shi'a mu fara in Allah ya bamu nasara a nan duk sauran masu mun kira su mun tambaye su me damuwarsu sun ce a saki shugabansu da sauran sharuɗansu guda biyar na ɗaya sun ce a saki shugabansu na biyu sun ce mutanensu da aka kakkashe a rigiman shekara 4 da suka wuce a nuna musu kaburburansu na biyu an rusa musu ma wurin ibadansu a sake gina musu na hudu sun ce gidan shi a zazzaki ma da aka rushe a sake gina musu na biyar kuma a biya su diyan mutanen su da aka kashe na shida a saka musu a zazzaki shine sharuɗan su mun zauna kuma da mutanen gwamnati a ƙarƙashin boss Mustapha sakataren gwamnatin tarayya shi fa shi kuma amma shi yana sha'awan a yi sulhu domin a ƙarƙashin gwamnatin akwai wanda ba sa son a yi sulhu shi to amma shi wannan sakataren gwamnati yana sha'awan a yi sulhu ba a faɗi sunayensu ba akan hukumar amma akwai wakilan da gwamnati ta taɓa naɗawa sun fara zama da 'yan shi'a sai shi a zakzaki shugabansu ya ce a samu wani NGO wanda su ba gwamnati ba su ba 'yan shi'a ba a shiga tsakani to wannan dama sai muka ga mun samu dama da za mu iya shiga tsakani mu sulhunta wannan rikicin kada ya zo ya zama mana kamar yadda Boko Haram ya zama mana ta yiwu sanda aka fara Boko Haram shehu da an tashi an kama hannunsu da ba su kai ga abin da wahalar da aka sha zuwa yanzu to wannan shi yasa muke sha'awar mu zo mu nemi albarkan ku ku ba mu izini ya zama da izinin ku za mu je mu zauna da su alhamdulillah amma masu tunanin mafarkin cewa yanzu sun gama da shiya ta zuwa da kan yan tijaniya wai sun yi mugun mafarki duk wanda ya taɓa yan tijaniya to ya taɓa da lantarki ta zai ya taɓa lantarki da kuma ya dawo zai dawo Allah ya saka muku da alkhairi to wannan shi muka rubuta a takarda muka tura yake hannun Malam Hadi suna mun bayani a zahiri me a takardar da shi to haka bayan ziyarar Abdullahi kuma mun dora da wannan alhamdulillah ni hajjin umara amin